Masu kallon mu barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Na'am, Alhaji kaman kafin mu tafi hutun rabin lokaci na gabatar da shimfiɗa kaɗan akan za mu so mu ji ƙwarewar ma'aikata na yaɗa labarai da yanzu da kuma tarbiyyarsu. To, ƙwarewa kamar yadda na faɗa akwai ƙwarewa tunda akwai ilimi yanzu da ilimi ake yi abin a ilmance. Yawanci za ka ga mutane suna yin abin akan abin da suka sani. Da kuwa an ɗauke ka ne ba da nan ƙwarewa ba sai dai ka koya. Amma yadda ake samun matsala shine a tarbiyya ɗin. Babu mutumin da zai yi nasara a rayuwa komai iliminsa idan bai yi biyayya ba. Ka san malamai ma suna cewa shi kansa ilimin ai da yana da haƙƙinsa. Yawa, da in baka bashi wannan haƙƙin nasa ba, to ba zai yi tasiri a rayuwarka ba, ba za ka amfane shi ba. To ba fa ilimin addini ne kawai yake da wannan ba, kowanne irin ilimi in baka bashi haƙƙinsa ba, ba za ka amfane shi ba. Ɗaya daga cikin haƙƙin kuma shine biyayya. Biyayya ga wanda yake koya maka da kuma girmamawa. Za ka ga yanzu matasa in sun fito sun kama aiki, wataƙila sun samu wani wanda suke ganin su bai kai iliminsu ba, tunda bai je ya karanta kamar yadda suka karanta ba, amma kuma ya shekara 20 yana aikin, ya samu ƙarin girma har ya kai wani matsayi da dole su yi aiki a ƙarƙashinsa. To sai kaga ana samun matsala, su suna ganin su suka sani sun isa ba sai ya nuna musu ba sai an koya musu ba. To kuma a wajen aiwatar da aikin sai ga ana samun kurakurai saboda akwai abubuwan da ya kamata su yi da ba su sani ba. Na biyu, wannan rashin biyayyar ko kuma rashin girmama na gaban yakan jawo katobara. Za ka ga cewar a yau mutane musamman dattawa suna kuka da abubuwan da suke faruwa a kafofin yaɗa labarai. Ba a girmama mutane, ba a mutunta juna, sai ka ji wata magana da za a shiga kafar yaɗa labarai a faɗa sai ka riƙe kai. Cewar idan da ne ko a ɗakin ka shiga kai kaɗai ba za ka iya faɗa wannan maganar ba. To da akwai irin tarbiyyar da aka samu ta da, ko wani ya zo ya irin wannan maganar, in ka zo tacewa sai ka cire ta. Saboda haka kullum abin da zai fito daga kafar yaɗa labarai abu ne mai kyau. Saboda ɗaya daga cikin aikin kafar yaɗa labarai shine ilmantarwa. An ce suna ilmantarwa, suna nishaɗantarwa, sannan suna faɗakarwa. In za ka ilmantar ka faɗakar, ai aƙalla ana sa ran kenan kai kanka ka kasance mai kyakkyawar ɗa'a da kamalar da za a karɓi ilmantarwar taka. Saboda ana yarda cewa ba za ka iya ba da abin da baka da shi ba. Idan mutum ba shi da tarbiyya, ya zai ba da tarbiyya? Yawwa, to wannan shine babbar matsalar matasanmu da suke ga kafofin yaɗa labarai a yanzu. Yawaita kafofin yaɗa labarai ya kawo wato gasa, competition. Tunda yake yawancin kafofin yaɗa labaran nan masu zaman kansu ne, kuma tafiyar da kafar yaɗa labarai ina da cin kuɗi. Yanayin wutar lantarki mu misali kaɗai ya sa dole ne in za ka yi wata kafar yaɗa labarai sai ka ajiye mata injin generator ƙato mai aƙalla KVA 100, wanda in za ka tayar da shi ya aiki awa 12 sai ya sha maka mai drum ɗaya diesel. To in za ka duba nawa ne drum ɗin mai, idan kullum za ka sha mai drum ɗaya, miliyan nawa za ka kashe a drum 30 a wata. Wani yana fin ɗaya, amma dai mun taƙaita shi a ɗaya. To ta ina za ka samu waɗannan kuɗaɗen? Tunda zai mutum bai tafi da kuɗin aljihunsa ina bayarwa ba.
to wannan kokawa ta neman yadda za a samu talla domin a rayu sai ya sa wani lokacin sai an kauce hanya. Ka san shi ɗabi'ar ɗan adam ya fi sha'awar ya saurari bayani ko labari na wanda ake kira wato scandals, wani abun kunya, wani cin zarafi, haka wani wata katobara da aka yi. Idan kullum ka a labarin za ta bayar shine an gina hanya a guri kaza, yau an buɗe ruwan famfo, gobe an yi kaza, jibi an buɗe makarantar islamiyya, to za ka ga wannan kafa a labarai ba za ta samu masu sauraro ba. Amma za ta dinga tsarmawa da cewa wane ya ce shugaban ƙasa wane bai isa ba, ko wane ya ce gwamna wane ɗan iska ne, ko kaza, irin waɗannan abubuwan sai ka ga wannan shine yake ɗaukar hankalin mutane. Shine masana harkar labarai ma suke shawai good news makes no news. Duk labarin da labari ne mai kyau na ci gaba, to shi kuma wannan al'umma ba ta cika sansa ba sosai. Idan ka ce kasuwar sabon gari ta kama da wuta, wanda zai tsaya saurare ka iji yaushe a ina, shaguna nawa ne suka ƙone, mutum nawa ne suka ƙone, asarar naira miliyan nawa aka yi, sai ka ga za ka fi ɗauka hankalin mutane fiye da ka ce an ƙara gina shaguna 100 a kasuwar sabon gari. Wannan ba zai zama labari mai ɗaukar hankali ba sosai ga mutane. To wannan gasa da ake ta jan hankalin jama'a, domin mutumin da zai baka tallashi kuma zai la'akari da mutum nawa ne suke sauraron ka ko suke kallon ka. To sai a fi mai da hankali a labaran da suke marasa daɗin, saboda a ja hankalin jama'a kai kuma ka samu talla, ko kuma labaran da suke kawai na nishaɗantarwa ne, ko shirye-shiryen da suke na nishaɗantarwa ne. Idan ka ajiye kafar yaɗa labarai da ita kawai kullum wa'azi take da faɗakarwa, za ka ji mutane suna ta yabanta. Tana kyautawa, tana gyara, tana taimaka al'umma, tana waye. Amma wataƙila in ka koma gidajensu, za ka ga ba wannan kafa suke kallo ba. Gaskiya ne. Haka. Kullum al'umma za su ce kafar yaɗa labarai kaza tana gurɓata mana tarbiyyar yaranmu. Amma su kansu in sun koma gidajensu, wannan da suke cewa tana gurɓata tarbiyya ɗin ita suke kallo, da su da iyalinsu, da 'ya'yansu. Gaskiya ne. To wani lokacin na ƙasin yawaitar tasu kenan, da kuma ɗora ta a hannun matasa waɗanda ba a tarbiyyantar da su akan duba buƙatun al'umma ba. Yanzu yawancin kawai labarai ba buƙatun al'umma suke dubawa ba, buƙatun ya za a yi su rayu suke dubawa. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin matsalolin. Gaskiya ne. To amma kamar ɗabi'ar mutane, 'yan Najeriya ne muke da wannan, ko kuma al'umman duniya baki ɗaya suna da wannan? Misali ana so a janyo hankalinsu don su ji wani labari a wata kafar yaɗa labarai, a zo musu da irin waɗannan labarurrukan da suke kamar marasa daɗi zan ce, to amma su suka fi jan hankali. To kusan ɗabi'ar al'umman duniya ne baki ɗaya wannan? Ɗabi'ar al'ummar duniya ce. Ai masana ne masu nazari akan ɗabi'ar jama'a dangane da kafofin yaɗa labarai. Su ne suka yi nazari, suka yi bincike, suka gano wannan ɗin. Kuma an ka duba za ka ga hakan ne. Kuma hakan ake koyawa mutane ko da a makarantu da sauransu. Saboda haka ɗabi'a ce da masana suka ce, ko kafofin yaɗa labarai na duniya ka duba, ai akwai kafofin yaɗa labarai na duniya na labarai ne. Misali kafar yaɗa labaran da a duk duniya aka fi girmamawa ita ce BBC. Amma za ka ga yawancin dalilin da ake sauraron ta ɗin, tana ba da labarai na gaskiya, tana tacewa, amma
yawancin labaran da take bayarwa din ba masu faranta rai ne ba, ko kuma masu marasa faranta ran sun fi masu faranta ran yawa. To haka duka kunya labarai, ka duba CNN waɗanne irin labarai take bayarwa. To su kuma da suka ci gaba a irin labaran da suke bayarwa da shirye-shirye da suke gabatarwa, suna kuma binne propaganda ta jan hankalin al'umma su fuskanci wata alƙibla da suke so su fuskanta, wanda kuma suna nasara, kuma ba wai al'ummar waje kawai ba, hatta al'ummunsu. Saboda haka suke da tasirin. Shugabanni sun sani suna da damar da za su iya binne wani saƙo su isar da shi ga al'umma su karɓi saƙon ba tare ma da sun san sun karɓa ba. Cikin hikima ke. Cikin hikima da kuma ƙwarewar nazari da ake koya. To ana ɗaga min hannu lokaci yayi, kuma gashi akwai sauran tambayoyi da dama da muke da su. Sai dai ina ga a ƙara ba mu wani lokaci. Duk lokacin da aka samu. Allah ya yarda. To Allah ya saka da insha Allah. To muna maka godiya sosai Alhaji, kuma Allah mai da ka gida lafiya. Insha Allah za mu ƙara gayyato ka cikin shirin domin mu ƙara amfana da batutuwa masu amfani sosai. To alhamdulillah. Mun gode sosai. To masu kallon mu, so da yanayin lokaci anan za mu dakata da shirin gwagwarmaya, kuma muna muku fatan ku kanku za ku ci gaba da kasancewa da wannan akwatin talabijin namu na Africa TV3. Ku kasance da mu wani makon don ganin wani sabon shirin gwagwarmaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.